Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu mutanen TikTok, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, in ƙara maimaita sallama. Ina so in yi magana akan wannan baiwar Allah wato Rakiya Musa da kuma wannan bawan Allah Hamisu Bireka. An yi fira da Rakiya Musa, ta ce akwai wanda ya sace mata zuciya, wanda take tunanin ba za ta iya rayuwa idan ba da shi ba. To wannan magana kai tsaye ta tafi ne gurin Hamisu Bireka, domin duk wanda yake bibiyar 'yan industry ya san 'yan Kannywood kuma ya san tarihin rayuwarsu, ya san wannan magana gaba ɗaya tana bayani ne akan Hamisu Bireka, domin shine saurayin da ta fara so, ko in ce ta so, in ma ta so wani daga baya, shine dai saurayin da ta so yanzu kuma take ƙaunarsa, take burin mararinsa. Bayan shi kuma Hamisu Birekan da sun yi soyayya, ya nuna mata ya karɓi tayin soyayyarta, daga baya kuma ya samu canji na rayuwa, ko in ce zuciyarsa ta canja, har ina ga yanzu ya yi aurensa, ya haƙura ya ƙyale ta. To yanzu magana ɗaya nake so in yi akan Rakiya Musa. Kowa ya san yadda so yake, yadda za a fasalta maka yadda so yake, ba za a kwatanta maka kamar yadda wanda yake ji ake jin sa a ransa ba. Wani wawancin da za ka yi ba wanda zai iya gane maka wawanci kake yi, sai na kusa dai a faɗa maka ga irin shirman da kake, amma kai duk abin da kake gani idan kai a soyayya kana ganin kamar daidai ne. To Hamisu Bireka, idan har wannan baiwar Allah ba wani halaye ka gani wanda suka saba wa addinin musulunci ba, muna kiranka da girman Allah, muna haɗa ka da girman Allah, ka jiyo wa wannan baiwar Allah, ka tausaya mata da irin soyayya da take maka, ka yi haƙuri, ka aure ta, ka rufa mata asiri. Kai ko da a ce wani halayya take yi, na tabbatar idan har ka faɗa mata a yanayin yadda take so sannan nan naka, inda ta fasalta yadda take son ka, tunda ta yi alƙawari ta ce ko da a ce baka da komai, ko baka da kafa, baka da bi, duk ta gama lissafo duk abin da ɗan adam ya rasa wani ba zai iya rayuwa da shi ba. Ita kuma ta lissafa ta ce in ko da a ce baka da shi za ta iya rayuwa da kai. To ya kamata ka waiwayo ka dubi wannan bayar Allah da idanun rahama, ka dube ta, ka aure ta, ku raya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na tabbatar ko da wani abu take yi wanda bai dace ba, idan har ka faɗa mata za ta daina. Idan kuma, tunda me ma zai hana, tunda ita soyayya ai ba ta canza, sai dai idan mutum ya maka laifi ka ji ba ka son sa, amma soyayya tana nan, ba ta canza in dai kana son mutum, in dai son da kake mata na tsakani da Allah ne, ka jiyo ka waye ta. Kai ko da a ce yadda kwatankwacin yadda kake ji ba ka jin ta sosai a ranka, to kai haƙuri dan Allah, ka jiyo ka waye ta, ka aure ta, insha Allahu za ta gyara halayyarta. Ina haɗa ka da girman Allah, ka jiyo ka waiwayi wannan bayar Allah. Rakiya Musa, ke kuma ki yi haƙuri, ki ci gaba da miƙa al'amuranki ga Ubangiji, insha Allahu za a samu mafita in Allah ya yarda. Masha Allah, Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ka haɗa mu da masoyan mu nagari, waɗanda suke ƙaunar mu, ba wanda za su juya mana baya bayan mun shiga wani hali ba.